qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsi za'iqatul maut. Dukkanin mai rai tabbas mamaci ne. Shi yasa a koda yaushe ake cewa mu ji tsoron Allah, mu dinga sanin abin da zamu yi, mu dinga sanin abin da zamu aikata, ba mu zo mu dinga aikata abin da ba za mu dinga sanin me ina yake zuwa ba. Shi yasa a koda yaushe manyan mu malaman mu suke yawan ba mu shawarwari kan ta yanda zamu gane cewa muna aikata aikin alkhairi ko ba mu aikatawa, ta yanda zamu dinga ganewa muna aikata aikin sharri ko ba mu aikatawa, ta yanda zamu dinga ganewa aljannan mu za ta yi kyau ko mu ce lahiran mu za ta yi kyau ko ba za ta yi kyau ba, ta yanda zamu gane cewa ya alaƙar mu da mutane take, ta yanda zamu dinga gane cewa ya yanayin zamantakewar mu da al'umma take, ta yanda zamu dinga ganewa ya yanayin rayuwar mu yake gudana. Shi yasa malamanmu da kuma magabatanmu suke yawan ce mana idan kana so ka gane hakan a duk lokacin da ka wayi gari ka tashi ka tsaya ka yi tunani shin me za ka aikata me kuma za ka yi, sannan a lokacin da ka je ka aikata ka dawo lokacin da ka zo ka kwanta a gadon bancinka ka tsaya ka yi tunani to me na aikata yau, shin abin da na aikata yau abu ne mai kyau ko mara kyau, sannan abubuwan da na yi marasa kyau gashi nan da irin wannan abubuwan mu tsaya mu dinga yin su domin mu tabbatar da kanmu kuma mu tabbatar da kanmu rayuwarmu ya take ya yanayin take, musamman ma idan kuka yi la'akari da mutuwar wannan babban darakta kuma babban producer wato Malam Aminu Bono wa iyazu billah. Jarumai da yawa sun yi mutukar kewarsa kuma jarumai da yawa sun yi mutukar wato rasa babban jarumi, kuma kamar yadda mutane da suke cewa ba a yi ba ba za a yi ba ta bangaren wannan babban wato producer, mutum ne wanda kowa ya riga ya san shi da son zaman lafiya da walwala da jin daɗi. Ya kafa tarihin da babu wani jarumi ko darakta da ya taɓa kafawa, wato a tarihinsa na babu wanda ya taɓa faɗa da shi tun da ya shigo masana'antar Kannywood. Babu, baka isa ka ji an ce yau gashi yana faɗa da wani ko wata ba, sannan kuma har kama rayuwarsa a cikin mutane a zaman gari. Makwabtansa da yawa mun samu bayanai ta ɓangarorkansa da yawa wanda sun tabbatar da cewa mutum ne na arziki kuma na gari. Sannan haka zalika ɓangaren mata da ɓangaren mata ɓangaren Kannywood kowa faɗan ayyukan alkhairinsa yake yi, babu wanda ya faɗi na tsiya wa iyazu billah. Kullu nafsin za'iqatul maut. A yau da yabi wannan bawan Allah ya tafi gidansa na gaskiya. Akwai mutane da yawa da suke so za su turo da sakonnin ta'aziyya ga iyalan wannan mamaci. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan kuma akwai wanda suke sha'awar zan buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda nake ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su suna su ma su zama celebrities a san su a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu akan YouTube channel domin a san su a dinga neman su akan kasuwancinsu. Sannan ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wanda suke so su ma su yi suna a san su a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa ga wanda yake bukata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina mutanen da suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu wato kasuwancin da suke yi a faɗin duniya. Ina wanda suke kasuwanci a gida, ina wanda suke kasuwanci a shaguna, ina wanda suke harkar transport ya wace, ina kuma wanda suke da kamfanonuwa. Ku sani cewa ku kanku domin mu tallata muku hajojinku kasuwancinku a faɗin duniya za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina wanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala suka kasa gane kanshi suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube channel ɗinku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje barin koma ainihin abin da ya aje ni wato ɓangaren ta'aziyya ko kuma jimami na rasuwar wannan bawan Allah wato Malam Aminu Bono, wanda wasu da yawa sun san shi a ɓangaren fim, wasu sun san shi a ido, wasu kuma sunan shi suke ji. A yau wannan bawan Allah ya mishi rasuwa, wanda wannan mutuwa tashi ta yi mutukar girgiza ilahirin masana'antar Kannywood, wanda kamar yadda muka faɗa ba a yi ba ba za a yi ba, musamman ma ɓangaren producer wannan duk fim ɗin da ya shirya za ka tabbatar da cewa fim ne mai ilmantarwa, mai wa'azantarwa, mai faɗakarwa ta ɓangarorika daban-daban. Wannan bawan Allah tabbas akwai maganganu da yawa wanda sai bayan ya rasu aka gane cewa tabbas mutum ne na gari na arziki kuma mutum ne wanda ba a yi ba ba za a yi ba. Ku dai ci gaba da bibiyan mu domin jin dukkanin wasu sirrika na masana'antar Kannywood da mu kuma ganin jana'izar wannan bawan Allah.